Mu kwaikwayi annabi mai biyayya ga umarninsa gaba ɗaya, domin ƙauna da riƙo da sunna ba za su taƙaito a baki ba. Mu kwaikwayi annabi mai biyayya ga umarninsa gaba ɗaya, domin ƙauna da riƙo da sunna ba za su taƙaito a baki ba. Da sunan Allah malikul mulki wanda ya yi mu gaba ɗaya, ya aiko manzo don ya shiryar da mu bisa hanyar gaskiya, sannan ya wajabta mu so shi mu yi kwaikwayo na sababu hayaniya, gama ƙauna da riƙo da sunna ba za su taƙaito a baki ba. mu kwaikwayi annabi mai biyayya ga umarninsa gaba ɗaya, domin ƙauna da riƙo da sunna ba za su taƙaito a baki ba. Ka ƙara dubin yarda ga manzon ka zaɓaɓɓe mai kyalkyali, Biyayye mai tsarki da kirki ba a yi ba kamar sa a kyan hali. da alaye nasa har sahabbansa masu yawan daraja tuli, da duk mata nasa ummahatu isar su ba za ta kwatantu Mu ba. kwaikwayi annabi mai biyayya ga umarninsa gaba ɗaya, domin ƙauna da riƙo da sunna ba za su taƙaito a baki ba. To ina salama a gare ku ya al'ummar birni da na ƙauyuka, Maza mata manya da yara talaka da mai mulki duka. haɗa da iyaye malamai masu sa islamu ya ɗaukaka. Akwai ne da saƙo wanda ban so ɗayanmu ya zan rasa jinsa ba. Mu kwaikwayi annabi mai biyayya ga umarninsa gaba ɗaya, domin ƙauna da riƙo da sunna ba za su taƙaito a baki ba. To gaba ɗaya mai shukura ga Allah bisa ni'imar da ya yi mana. Na samun babban shugaba gunmu ɗana Abdalla da Amina. A yau duk alfahari muke yi da shi manyanmu da kankana, muna ta kirarin san ma'aiki da bin sunna ta sa Mu shugaba. kwaikwayi annabi mai biyayya ga umarninsa gaba ɗaya, domin ƙauna da riƙo da sunna ba za su taƙaito a baki Tambaya, ba. me ƙaunarsa gami da sunnarsa wanda muke yin takama? Hakikar amsar yau muke so ka shaidawa duka al'umma. Mu so shi a zuci da baki sannan ga baki ɗanmu mu ɗunguma, mu miƙa wuyanmu gare shi ba nuna sansa kawai daga baki Mu ba. kwaikwayi annabi mai biyayya ga umarninsa gaba ɗaya, domin ƙauna da riƙo da sunna ba za su taƙaito a baki ba. Dukannin umarnin da manzo ya ba mu bi shi da gaskiya. Abinda kwa duk Mahamudu yayyo hani mu guje shi gaba ɗaya. Cikin daɗi ne ko a halin wuya kada mu yi masa turjiya, gama saba masa saba Allahu ne ba shakka zan yi Mu ba. kwaikwayi annabi mai biyayya ga umarninsa gaba ɗaya, domin ƙauna da riƙo da sunna ba za su taƙaito a baki ba. Hakan nan mu yi koyi da sunnar sagun aikinmu da zantuka. Mu bar ƙago bid'ar da duk yayi hani don kar da mu hallaka. Mu rungumi kyawawan ɗabi'unsa don mu rabauta mu ɗaukaka. A nan da kiyama mai biyayya gare shi ba zai tozartu Mu ba. kwaikwayi annabi mai biyayya ga umarninsa gaba ɗaya, domin ƙauna da riƙo da sunna ba za su taƙaito a baki ba.
dukan halin kirki yana gun rasulu ga duk mai kwaikwayo. Yawan haƙuri kunya da dattaku annabi ne kai zambiyo. Akwai tausai ga gaskiya ga amana duk mai san hayo, tudun tsira in ya ji halinsa za ya biyo shi ba zai ki ba. Kwaikwaya annabi mai biyayya ga umarninsa gaba ɗaya, domin ƙauna da riko da sunna ba za su taƙaita a baki ba. Abun kunya a cikin musulmi a yau wai sai ka ishe wani. Yana da'awar ƙaunar ma'aiki a baki mutane na gani. Amma mugun halinsa kai sai ka ce ifritun aljani, ake ta shari'a ko a hulɗa ba a yi mugu ya irinsa ba. Kwaikwaya annabi mai biyayya ga umarninsa gaba ɗaya, domin ƙauna da riko da sunna ba za su taƙaita a baki ba. Kana kuma iske wanda kullum da bin sunna ya katutiya. Ya ce sunna sakni nake bani yin bid'a sam ko ɗaya. Amma a mu'amala idan tsautsayi ya sa kuka gauraya, ba za ka yi burin ko a hanya ilahu ya sake haɗa ku ba. Kwaikwaya annabi mai biyayya ga umarninsa gaba ɗaya, domin ƙauna da riko da sunna ba za su taƙaita a baki ba. To musulmi dan Allah mu gyara mu tabbata kan hanyar kwarai. Mu kwaikwaya halaye na khairul bariyatu mai kyawu garai. Amma ba tunƙaho da kauɗi da baki ba tamkar kabarai, a'a mu yi aiki zahiri ba haya gaga daga baki ba. Kwaikwaya annabi mai biyayya ga umarninsa gaba ɗaya, domin ƙauna da riko da sunna ba za su taƙaita a baki ba. Ilahu tsare mu da yaudarar san ma'aiki ko kuwa damfara. Ka samu bi sunnar gaskiya fai da boye akan turba fara. Dukan kuma laifi wanda mun kai ta'ala kai mana gafara, da mu da iyaye kai mu aljanna dan ya zamo ba mu ƙonu ba. Kwaikwaya annabi mai biyayya ga umarninsa gaba ɗaya, domin ƙauna da riko da sunna ba za su taƙaita a baki ba. Mu kwaikwayi annabi mai biyayya ga umarninsa gaba ɗaya, domin ƙauna da riko da sunna ba za su taƙaito a baki ba. Mu kwaikwayi annabi mai biyayya ga umarninsa gaba ɗaya, domin ƙauna da riko da sunna ba za su taƙaito a baki ba.